ki ga alkhairi da daɗi duk sanda kin ka furta kalamai. Da laushin zuciyarka za ka ga alkhairi da daɗi duk sanda za ka furta kalamai. Ka sa mutum yayi daraja mai haƙuri shi ke da nasara ka. Bisharar so zan yi kanki zai zama hujja da kaunar kya zuciya tana daka. Mutunci na kin mallake ki haka na zata, a raina da jiki na samu warraka. Da zaki da daɗi a soke ki kaban na sha ina ji sanadin ki na zaman to jarmai. Da gaskiya da ka tafi ka bar ni sai na hau kwankwamai. Sadau tunaninki nake, ina tsaye cikin dare karatunki nake, ina rike kakam da soki kalle ni masoyi, da zuma na samu zarafin kara kusantuwa. A gurbin zamanki ban aje kowace baguwa. Ajina daidai da naki mun haɗu dan Allah, ina shirya a zo a so na babba da bayanai. Kamini rumfa wacce ta kara yayyafi, ga daraja ta ni kika yi wa lullubi. ka rufe bakin duk wasu masu kwakwafi. Gyara ciki na bani na sha'ar rabi, Dangina sabo so ya zama masarrafi. tarbi zuwa na tashi cikin azarbabi. Kai na sani so wani garin ni kafi. A so da so gake na sai ta kalamai.